kai akwai bisa ba sun cinye mana da shukokin da aka yi ma kai dai barin ƙarsa da tukuna Allah yana kai ƙara wajen mai ba don Allah da ba Yaro kai dan gidan uban waye ba ka gani ne za ka zo ka bige mutane kai ba da kana jaba ina magana kan dan nawa na ce ba ka ji ina magana kan dan nawa wai da ma mutum da bige ban san duka ka bige kace duka ka bige tashi kai hakuri da Allah ka tafi ni ina cikin chat ina mai daɗi zaka zo ka takura mun dole ne kai dan gidan uban waye a garin nan an banza mai zama kabilu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yau Allah ya kama zamani kai nace wariyo to wai kai mal na roka da abin kan faɗi mun da dai baka me zaka takura mun ka fara ka tashi ka tafi mana in tashi tafi kai ubangiji Allah ka bi min kadina wannan yaro abin da ya min kafe wajen Allah ka saka mu in ba iskati ba da kuma lalacewar zamani ba kai malam da Allah kai hakuri ba kai shasha duba kai ba kai ba tsoho bane zaman tsohon banza kake shasha kana mun zani sanni zuwa baba da man ka shigo gonan ne baba kida ina gonan wallahi to mun hada da yaran zamani kai ba za ka je shi ba baba me ke faruwa ya cin mutunci ma da tsinke sauran uba da ka taka kawai wannan tsohon banzan wuce fa zai kawai daga dawowa na kai cikin samun ko dai shi ne mai ko tashi da ummanin bala in ka ba duba shi daga dawowa ya baba na rantse da sarkin mulkin Allah baba domin kai muke neman tambaya muke neman shiri baba na sani mun zali hakuri subhanallahi wa billahi wa hada min indillahi baba Allah sanya hankali bisa kaina baba ko dare ko rana ko da rana za ka fada bayan raina baba wallahi sai na dauka sa ko Allah ne kai kai da shi ne ko Allah sarki yan arewa Allah sarki yan arewa Allah sarki yan arewa